fatan alkhairi. To ni ne Yusuf da wanda kuka fi gani ana cewa DPO. Ni dan Jigawa ne a haifaffen ƙauye. A cikin ƙauye a wani ƙauye ana ce da shi Auye Kayi. To kuna ta yawan ganin fin ɗin matasa ba? To da Allah muna buƙatar addu'a, ci gaba da yi mana addu'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan abin namu ya je har inda muke so in je. Saboda gudunmuwar ku muke buƙata, saboda idan ba ku ba mu gudunmuwa gaskiya lamarin to muna tunanin za mu yi kasa man kun kufi addu'a cikin al'amuran mu insha Allah ina tunanin Allah zai wuce mana. Duk mai son ƙarin bayani zai kira lambar waya na haka 070 Cisco 31 277 sai ka sa 5. Assalamu alaikum masoyana masu kallon wannan fili mai suna matasa. A yau muka samu ku da sabon tsari mai suna matasa. Duk wanda yake buƙatar kallon fim ɗin mai suna matasa, ga YouTube channel mai suna Auye Kayi on top. Ina rubuta Auye Kayi on top, duk wani shirye-shiryen mu zai gani a ɗaki. In ma wucin shiga YouTube ne ko Opera, in je kai satin ɗinsa za a gani sosai. Kuma muna muku tallar wani kati wanda muke sai da shi a nan Auye Kayi a Gwartowa na kati ne ake sai da Zen Glow naira 100. Kuna ko ku gane da katin naira 100 ne muke sai da shi. Wayar kamar haka. Ko ku tambaye mu lamar waya kamar haka. Za ku tuntube mu ne muna ganin naira Auye Kayi da yan garuruwan mu da suke kusa da mu. Kati ne muke sai da naira 100 Zen da MTM ko naira 100 muke. Amma da mai bibiyar mu saboda ya kalli wannan shirin mai suna ta matasa, ya ga YouTube din channel din mu mai suna Auye Kayi on Talk. Ko kana Opera, kana searching din su za ka ga fina-finan mu tun daga na 1 har na 7. Fim mai suna matasa dan yara sura lashi masu kallon mu dan Allah ci gaba mana da addu'a insha Allah inda muna so kai inda muke so. Ya zo karɓar kuɗin nan kuma baka dawo ba a lokacin, ya zo ya sallama da ni ina gida ya ce za a ara masa kamar 20 miliyan haka. Alhaji na je ne tafi ya bawa matsala ma a wajen cirar kuɗin nan, amma tukun da dai nawa yake buƙatar da kuɗin dai. Ai kuɗin ba wani mai yawa yake buƙata ba, kamar 20 miliyan ma ai ya ishe shi wanda zai je ya dan yi sana'arsa ya juya ya samu nasa, mu ma ya kawo mana namu duk lokacin da Allah ya sa ya samu nasa, ko ba ka bane ba. Yanzu Alhaji miliyan 20 ai yayi karanta masa karan ai. A to a bashi hakan mana, ai gwada hida mai magani ko ba ka bane ba, mu ga zai tafiyar da kasuwancin nasa. Yanda in muka ga ya tafiyar da kasuwancin sa ko sama da haka yi bukata ai za mu bashi ai. Sikire to Allah kai mu lokacin shi a karba shi a bashi. Karwa kake gane sun dauko kai an san matsala zo na mu sake kwarewa zo mu tafi kai ku shage musu rai kai wannan da ne ha hello guys yawa gara ni da Musa na dallako daga hannun wannan kasusuwan wallahi hai garan ba da yi ka gane. Hello, ga ka tsallako kenan. Dama na san kuna wannan ai za su suke gidan sake ka. Ce ne ga ya fito. Ya tsallako. Ka ga wannan kudin ya yi musu yanyar mu. Kawai ta yi mu wuri. Yawwa, ka gane? A yanzu dai kawai na fito, kawai zan san yadda zan yi. Kawai zan kira kan an jima ka same ni a wajen bakin zafi. Ya akwai magana wallahi ba matsala to normal ne. Sai an jima. Yau gaga muna zuwa dama an samu wani kaya ne. Yanzu ya za a yi na samu kuɗin nan? Yanzu haka za mu yi da rayuwar nan tsakani da Allah. Wai mutum in ka je neman kuɗin
kuɗin aro gunsa, wai sai ka gama mar bayanin kuɗin da za ka ara a gunsa tukunna ya ce ma wai bashi. Gaskiya duniyar na abin tsoro ce, ya kamata mutum ya tsaya ya tahi ina mu na kansa. Wannan zaman banzan namu na matasa ba zai yi ba. Wai yanzu wai kai sati wai 200 ba ta yi ga cikin ka rike ta ba. Wannan wani irin mulki ne? Ana mulkin Najeriya, wani irin mulki. Wai yanzu masu kuɗi nasu shine nasu, dan wani kawai bare ne. Ai yanzu duniya kawai babu mara shirin. Ya Allah ka taimake mu, wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ya Allah ka cetar mu. Ya Allah ya ubangiji, ya Allah wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka cece mu da annobar da take ciki. Duk wata annoba da take tunkaro mu Najeriya, ya Allah ubangiji, ya Allah ka kawar mana da ita. Ya Allah ka bawa matasan mu aikin yi. Ya Allah mazan mu da mata mu tsaye, ya Allah ka kare su. Ya Allah ya ubangiji, ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka ba mu kuɗin da zamu faranta wa iyayen mu su ji daɗi. Ya Allah, ya Allah gare ka nake roƙo, ya Allah. bai kawo mana bai mutu durun uwarsa ko kun sani Qur'ani he mun tsotsi jinin sa da uwarsa da Allah yanzu ya ake ciki ya kamata a tsaya Allah man yo rabba yo durun uwar wahala ya rige da to aje shi da dan samu mu ya mana da me salam yawo duba mun cikin jakan nan amma idan ci wani gaba ga sai in ban ma addanna a ba to ya cika ga to dan so in bai cika wani kai ka sai wani lalle za mu ci warka ka gane mu normal ka gane ya san wani da yake amma ku sani cewa akwai sauran bayani a baya uga saboda ina jin wasu bayani gida ka san abin da yake faruwa yanzu a gari ni fa ina ji wai kamar ana so a dan fara bibiyar mu ba gaba ba kai ka sani wallahi to amma ka
ka sani duk lokacin na aka ce mun haɗe da wannan mutanen da suke bibiye mu fa oga kai ma ka sani mu ba ma ja ba kai gare jini biri jini wa to ka gane ai ba wahala yanzu ma to wannan ina gano wani mage ne ma kuwa haka ne yana kallo na raji amma oga dan ga a wannan filan nan baka dan rage mun ba ba ai wala zani no wala ka san kaya na wala ka gane baba dan ware ka gane ba ya wuya ne ba wuya ba Allah ba bai ba shi ai da umar ba shiga uka dan su ga ki da rage kai uware to dan ya je daga dan uwar ka wai yara ne a kan magana wayan nan ne yara ya kan magana wayan nan ne da abokina magana wayan ne ya za a yi ne kawai wurin DPO za mu koma da abubuwa sun yi shiru wallahi kana mun ka hakura ita ne gaskiya ba zan hakura da wayan nan ta ba idan na hakura ai ba kai na aka fara ba ni na fi so ne a kai na ya zama karau na kuma ta go musan inda zamu gaskiya ok to yanzu DPO ina ne ai na jin wani kes ne wanda yake fitowa wai Alhaji Sani an kashe shi ba an yanzu ba mata kes din muske wake da suna ta kes din rasuwa Alhaji Sani abokina diken da za a yi kana tina kawai za a je ne a shirya gaskiya a sanya za a yi gobe Allah ya kai mu kawai mu je a sanya za a yi wani kes din nan mu je mu samu DPO a sanya za a yi gaskiya to ya kamata goben da mu shirya kura zuwa al'asar ne zai mu samu DPO mu sai da shirya kan magana ta mu ne abokina saboda yanzu an aka ce mun bar maganar nan ta wuce gaskiya hakan ya bada damuwa mun nuna kamar gazawa ne akan abin da ake wannan gaskiya yanzu yanda za a yi abokina tashi mu je mu dan samu dan yi wannan idan aka ce mun yi hakuri akan wannan magana yara su kamar ban mu da abubuwa da mataki ne ba a ji ne a kan mun ga ya sun ma san waye haka ce ta girman kenta kuma gaba wurin mu san waye ne ba zai faru kana jina zan je nuna DPO ai DPO bai san waye ne shi ma zan kawai nuna ga matsayin da nake da shi ni waye kawai in sanar da shi zan wurin DPO da je kenan za mu je wurin DPO idan Allah ya kai mu gobe Allah ya yarda gobe da yamma misalin karfe 5 sai mu shirya mu karasa wurin sa sai kuma ya sanar da mu irin halin da ake ciki in zai yi to in ba zai yi ba kaga sai ya sanar da mu idan ma ba zai iya kwari ko police station ne mutum naka sai ba ta wani lokaci sai mu wata ne ko ina ne ko nawa ne zan kashe ko akwai abubuwa in group na gama kammala su a cikin wayata amma ta zaga da ta ba sai wani shi mutunci ko ga kamar dai kai Allah ya kai mu gobe a shi mu karasa mu mota a kuje ya yanzu kira abin da zai faru bari mu samu breakfast din nan mu shirya mu zama mutum kuma sai ba uke kai dai ai ba ka rubuta irin harkan ta kuma yi sa gaba daya kai in masa yanzu ba ta Allah Allah ko me da ina abokina mu sauri mu breakfast din nan mu je abokina yanzu fa kawai abin da zai faru za mu yi sauri mu shirya mu dan yi shef mu yi breakfast din nan mu je mu sanar da DPO abin da yake faruwa da gaggawa saboda ka san fa uzurin da yake police station fa ba karamin uzuri ne ba yanzu ya kamata mu gaggauta zan dan matsa waka sai mu gabatar da ayyukan to mu yi breakfast din nan kaji in ka ya ishe ni ma wallahi kawai bari in je sai ka fito ba kuke yan ne na ga nan fita ina kamar tatin ne maganin masturbation killing zakit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2 magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya saboda haka wannan magani duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita maganin yana tasiri a wannan layi za a samu sauki tare da maganin masturbation killing zakit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine al'ummar kasar Kamaru jira ya kare cibiyar Annur ta bude ofishi a nan garin Garwa a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa sai kuma inda muke da ofis a kasar Ghana garin Kumasi nan Ababo number 2 gidan sarkin aski da kuma Accra a nan anguwar Fadama yamma da gidan Chief Imam kaɗan
a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja inda muke da office a nan Live Camp Police Station kafin ka karasa nan Descent Shelter Plaza hawa na 4 office mai lamba 36 idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan office saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja. Waye? Kwana biya zafi a ƙarin haƙuri suna da alhaji kuma lokaci ya yi Allah ya gan shi Allah ya zafi sanarsa har zabin kice na izo ne gidan na game da abokan alhaji ko kin san wasu daga cikin su? Kuma kina ji ina nufin kuma daga ciki ba wanda kika gane fuskar shi ko kuma zaki ya gaskiya ba ku saboda yana da baki da yawa. Gaskiya yana da harƙalla da mutane haka ne. Ba? Yana harƙalla da mutanen waje ne ko kuma dai haka ne mutane ne a gida haka suke yawan zuwa gun shi. Wasu daga mutane da wurin da suke zuwa wajen shi kuma da waje. Suke zuwa sai Hajiya lokacin da aka kashe Alhaji kina ina ko baki gidan ne? sai wani Kin je ina ne? nan je Nijar. Okay. Gaskiya. Wannan baki san wani masaniya game da abokan Alhaji wanda suke harƙalla da shi ba? Gaskiya na san wasu. Okay. Akwai Alai Bala, akwai Alai Sunusi wanda suna ɗan tsama da su. Gaskiya. Kuma ina tunanin ba kya tunanin wasu suna da wata mummunar harƙalla hakan ko kuma dai kawai. Yawwa ina tambayin ki ne ko ba kya tunanin wasu haka suna mu'amala da su mummuna haka ko kuma suna sayin sa kai haka? Gaskiya akwai wani ɗan daba ana ce mishi waju. Okay. To yanayin harƙalar su yake ne? A gaskiya akwai matsala tattare da su ya tsakanin da suke ma'amala da su. Shi Alhaji ne yake shigowa da waju ko kuma dai waju ne ke zuwa gurin? Waju ke zuwa wajen shi. Dole sai mun tsananta bincike a kai. Kuma na gode da wannan amsa da kika bani kuma Allah da zamu je bai bi muku haƙƙin koyar da ya kamata ko ba haka bane saboda kin ga kina da yawan nan ba ya auren ta ba aka kawo mata ƙarshen mahaifi kin ga abin ba zai yi gaskiyar da ake so ko ba haka bane insha Allah za mu je mu tsananta bincike. Na zo kuma ga baya da ɗaki ko ya zan yi kai da Allah ɗan zo da Allah shiga nan ka kira mun Alhaji Bala ko yana ciki ko hau na gode shi ke ba mu tsara yau ba Alhaji ne
Bashir An ta kalau. lafiya wallahi ya gida Wala alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji maganar da kuɗin da kuka min ne za ku ara min na kasuwancin nan. Ce a zo zan karɓa ne. wallahi kuma na tura Alhaji Sunusi sai kuɗin ya tafi kafa Hausa bai dawo ba amma in ba matsala za ka iya jiran sai je dawo ma kawo ma kuɗin ya Alhaji ai ba matsala insha Allah ya dawo to gobe ya shirin nan zaka. to shikenan ba magana na gode ma da Allah sada to a gaida gida a gaida gida yau ma da na gode ya anjo yanzu Da su ke gaya maka. Eh. Di kuma ya so gida mu. ok a yau kenan Yana magana ne akan rasuwar mahaifinmu da waye ne wanda suke ya sama na gaya. gaskiya kan dole sai an samu bidiyo gaskiya an tsananta bincike a kan rasuwan nan saboda abin da aka yi gaskiya ba a rinci a cikinsa Ni ma na yi farin ciki sosai, mamun ma ta yi farin ciki gaskiya sosai da zuwa. gaskiya ni ma na yi farin ciki da wannan zancen da yake san da ni kuma in Allah ya yarda dama ni ma ina so da shirya gaba ɗaya dai gidan da kayan aziya a gidan nan Ba matsala dai za zo. Wani Aliyu ya maganan wayan ka ne. An samu wanda suka sata ne. wallahi masoya ta maganar waya ta har yanzu dai gaskiya ba labari yanzu ne ma yau nake shirya wai zan je in samu abokina za mu koma wurin DPO ke san tunda na je fa ban koma ba Ni da ganin satukan nan wallahi na yi tunanin ma an wallahi same tun su. da na je wurin sa ban koma saboda tunani na ai kawai za a tsaya a yi bincike a tsananta bincike akan abin da yake faruwa shi ne wannan yasa yanzu ma ina da waitin na hoton na kafin da ke a ce ya shigo sai ya wuce ya rika Ba matsala da bayyana su. yanzu zan jira abokin na ne wallahi ya ƙara so mu je mu wannan yanzu da makara sa wajen DPO ga shi kuma yanzu magariba mata kusa amma za mu shiga su wa alaikum salam abokin ya wallahi yanzu nake da tanka wannan jina Alhamdulillah. wallahi yanzu nake da tanka nke cewa za mu je ƙara sa wajen DPO saboda ka san kada a bata lokaci kuma DPO yana da uzuri karewa ga kuma kes din ma a yi siriki na ma kuma Allah ya shigo gida ya zo ya yi tambayoyi Kawai tsayin kawai da wurin ta samu damar don ta wasu. yanzu to ni za mu ƙarasa To, je a kawo. a'a ba ai ba sai kin je wallahi ba Mu je mana. haba Dan ba haka. rukiya kuma ai yanzu ba sai an je To ba ka suna kenan. ina son ki mana ya ga ya ce ba na son A ki ni wuce ni kawai. yanzu ka ga A, abokina ta zai za ga ka abokina mutane. bari kawai a'a Ni kawai wuce ba. ok to tashi mu Ta da yawa. Rikiyar ki ta kare daga nan. Hello, ba mu Sai sa. mun dawo. Ba mu sa. Ok, to. Ki kula mun da kanki. Ba mu sa ba. Abdullahi kana zuwa nan yaran da muka haɗu da Salamu alaikum. amma da ka sana Kawai. Ya yi. Baya da yawa. Ga mu dai mun ƙara dawowa. Bidiyo yana da. Ya kan kes ɗin ne mun ƙara. Ba bisa. Ta yi da biyu. Ka ce su yi. yawa gara sai ya ɗauke sa Salamu alaikum. Ofisa. Barkan ku da shigowa. Ofisa. Barka ne. Barka da an mun lafiya? Ya aiki? Lafiya aiki. Yanzu sani. Kwana biyu. Lafiya lawa lafiya. Madalla. Yau kuma ne da kudin da Yawa. Alan Z. Alan Spike ko? Ofisa ai gaga ne mu. Alan Spike ko? Ofisa ai wallahi mun wallahi. Ya Zubairu ya gari. Mun dawo ne akan kes din da na ji shiru kuma yana buƙatar a ce an duba fayil dina. Duk da na san kuna da kesa-kesai da yawa amma ni ma kuma gaskiya abin ya dan abin din zuciyata shine na dawo akan kes din. Nake so na ji halin da ko in ce binciken a inda ya tsaya. Yadda yake ce fati kes din waya kasan yanayi yakan zuwa mana da ayyuka da yawa
to wayan nan naka dai gaskiya muna bincike kuma har yanzu gaskiya kamar ba mutum nasara a kai saboda dole ne mu ƙara baka haƙuri idan Allah ya sa muka bincika muka ga abubuwan sun kankama kuma mun samu yadda muke so ya kamata ka sai mu neme ka ko ba ka bari fatu wallahi yanzu yanzu ake ciki ma wanda muke zargin ya sa hannunsa a cikin batan wayan ka wallahi shi ya tsallake ba kuma kaga aiki a dawa ofisa ya kai aka samu sakaci haka har ya gudu ko ma'aikatan naka ne gaba ɗaya ba wannan ne gaba ɗaya yanzu wai malam an sifati ba magana haka bane ka san yanayi na rayuwa yadda yake ciki gaskiya ne saboda ka san idan kana cikin wani aikin saboda a baya ka san muna da kes din an tsallaka gidan Alhaji Sani na kashe shi na san da wannan kes to abubuwan ne gaba ɗaya suka zo mana a juyi gaba ɗaya to lamarin da ka san sai a hankali ofisa na yi gaskiya kuma ta ce an karawa ya kan kesan wani bincike za a yi shi insha Allah kuma ina so ku dan ƙara ba mu time haka kamar nan da sati za ku iya dawo gaskiya ofisa yawan dage-dage ya yi a harkar nan kwanaki mun zo an ce wannan bayan sati mun dawo bayan sati shi ƙara mana da take kuma ka san wani mutane da kuma gaba ya ganin ko da gaskiya ne ofisa idan kawai zai yi gaskiya amma yanzu lokacin ai ya fara time yana wucewa ba yanzu ba irin 2 week ya wuce fa yanzu gaba ɗaya ba wani labari mai kyau so malam sifati ba matsala insha Allah za a iya samu za mu je mu tsananta bincike kuma mu kwana okay to ofisa ba matsala mun amince nan da sati ɗin bari mu je za mu koma ofisa to shikenan masha Allah Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye sai ka ji to shikenan ba matsala an Allah da sai na ji ku Allah ya kiyaye malam masha Allah lamarin da ake Allah kaina ana fadin waju ne ma kuma ga waju ya tsallake ga abubuwa sun yi mana yawa ina da lafiya ne mai rasu to a shi ke ya kake gani da wannan ai ka ji kwanan an ce an kama wasu wai yan daba wai kana ji wasu ji gumon da mayawan kwayoyi wai ya kake gani to ka gane ba yanzu abin da zamu tunda Allah ya sa mun san mazaunin su confirming abu ɗaya suke za mu je mu same su a kowane lokaci mu je mu same su a zaune za mu kai musu farmaki ne zama ko suke mitin misalin karfe 1 za mu iya zuwa saboda kasan su mahaukata ne ba sa bacci sai ga karfe 1 wai ga yaro wai ina zaune wai da wani karfe 1 za mu je mu same su bige su saboda mu sani wasu zata ba kawai sai dai su gama wajen yanzu abin da za mu yi tun da karfe 1 za mu je ka bai kamata ba mun tashi daga nan ma mu je gida ba kurun muna tashi daga nan za mu dan shiga gari ne mu yi abin da a kan za mu dole karfe 1 za mu tayi mu shiga to shi ke ne kawai yadda za a yi kawai yanzu ma yau dan da ya ba za mu je ai ba sai mu shiga gida ba amma da salam lafiya oke kuma sai ai magana shi ke Baby sa. Ya, agak dah shigo man. kuwa barka da hanya. Me ke tafi da kai? Now, please, DPO, kwanaki na zo baka ne, amma na sami DCO. Ta iya ko ya tela maka labarin abin da na zo da shi. Ok, bara akwai wani fayil da ya ajiye akan kisan mahaifinka ko? Now. Alhaji Sani. Now. Wallahi ya faɗa mini to yanzu
muna bincike a kayi muna so yanzu bara na kira shi yanzu ko yana kusa bara na kira shi. Maybe ina gaba a kusa da wayar ringin yake kuma ba daga ba. Okay. Baya kusa kero. Gaskiya ina tunanin muna kira wani. Na, Rijo, bari mu koma in Allah ya sa DCO ya karaso sai in dawo. Maganin masturbation killing zakit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauki tare da maganin masturbation killing zakit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar kasar Kamar jira ya kare. Cibiyar Annur ta bude ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa, sai kuma inda muke da ofis a kasar Ghana garin Kumasi nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama yamma da gidan Chief Imam kaɗan a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja inda muke da ofis a nan Live Camp Police Station kafin ka karasa. Hello? Yau DCO da zina da kira ka akwai wani yaro ya zo nan da kesa ɗin shi kuma na ga na kira ka baka raga ba. Da Allah idan an jima ina son ganin ka sai ka baka sa. Yau shi ke nawa. Zan zo insha Allah. Wani jima ban Allah daga nan na zuwa.